wai ina take ne? Na'am ga ni nan honey. Yawwa. Haka shirya? Eh na shirya zan tafi. Yanzu wani lokaci za ka dawo? I think karfe 6:30 zan dawo. Ko? Insha Allah. Okay. Saboda ko su ayyuka da ban kammala ba jiya zan shirya. Yau din nan na san kammala su kafin dawo. Okay. Bari da taka maka ko? Okay, ina ma na aje makullin ɗaukar ta. Hello? Ya gajiya. Ya ga ya wuce ku. Za ka iya zuwa. In za ka zo ka bi ta hanyar bayan nan so da ka kwankwasa zan buɗe maka. Okay, sai ka zo. Ba gajiya. Bari mu kawo maka abin sha ko? Ina kawai ni mu yi abin da ya kawo ni kawai. Dan ni gaskiya gidan nan hankali na bai kwanta da shi ba. Okay, to ina zuwa. Raja. Ina kwana? Lafiya. Ya gajiya. Lafiya kalau. Duk wanda ya zo nima na ko dangi na ko dangin Alhaji ka ce bana. Kan ka bude ma kowa kofa bana nan. An gama hajiya. Mu je ciki. Amma da gaskiya ciki na dan bardawa. Ko? Na tula din ku. Wai. Sai ka mutu. Honey, bai dawo da kai kuma. Na yi mantuwa ne, akwai wasu fayil da na dawo da su jiya. Ko nan na basu ko suna ciki ne? Na ba su a ciki, suna ciki. Okay, let me carry. Bari da ko maka kawai. Okay, I'm waiting. Ga su ka honey. Yawwa, thank you. Su ne wani? Sai ka dawo. Ke? Muryar wa na ji kuna magana? Mai gida na ne mutuwa ya kai dawo ya dauka. Ya wuce. Assalamu alaikum. Honey, me dawo da kai kuma? Wallahi cikina ne nace yana murɗawa. So ina tunanin ya kamata ne to. So shi yasa na dawo koma. Akwai sauran flashing ko na dauko maka? No need ki bar shi. Okay. Wato office din mu ne, toilet din is not hygienic. So ya kamata in yi toilet din nan kafin na wuce. Okay, honey. Lafiya naga, why are you so worried? Please, rike mu wannan, just calm down. Okay, honey. Just calm down, please.